Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga wata sananniyar fulawa wacce na lalubo muku. Kuna tare da ku ita a ko'ina kuma a koda wani lokaci. Da yawan mutane sun ɗauka kawai kwalliyar gida kaɗai ake amfani da ita. Ana kiranta da Turanci Pelargonium. Da Hausa kuma ana ce mata Geramon ko kuma Geramu, ya danganta ga inda kake. Wannan fulawa akwai fararta, akwai kuma jiyarta. Tushenta ƙasashen irin su wato Botswana ko Afirka ta Kudu su ne suka fi ko'ina shuka ta tare da amfani da ita. Tana da magunguna sosai, amma daga cikin magungunan da take yi ana amfani da ita wajen magance matsaloli masu alaƙa da numfashi, kamar yawan mura, yawan wato toshewar huhu irin su asma da makamantan haka. Kawai shayi ake yi da ita, ko kuma mutum ya tafasa ta a sa jar kanwa da ganyen da furannin da iccen gaba ɗaya ake haɗowa a zuba a cikin tukunya a dafa. Yana da amfani ba ɗan kaɗan ba. Wannan fulawa ana shuka ta a mafi yawan gidajen mutane. Kar ku ji na ce an fi shuka ta a ƙasashen South Africa da Botswana ku yi tunanin nan ne kaɗai suke da ita. A'a, ko'ina akwai ta, har nan Najeriya da Nijar ana kwalliyar gidajen masu kuɗi da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullah.